Yanzu kuma sai mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda bayan gwamnatin Benin ta ɗage hanin fiton kaya daga tashar ruwan Kwatano zuwa ƙasar, babban cibiyar kasuwanci da masana'antu ta jamhuriyar Nijar da ake kira Chambre de Commerce ta yi kira ga 'yan kasuwar Nijar da su ci gaba da amfani da tashoshin ruwa da suka saba. A ranar Alhamis ne hukumomin tashar jirgin ruwa ta Kwatano, babban birnin kasuwancin jamhuriyar Benin, suka sanar da buɗe tashar kayayyakin da za su rika shigarwa zuwa Nijar. Tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar, hukumomin Benin suka saka haramci kan dukkan waɗansu kaya da za su shiga Nijar. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana. Wannan kikikaka da ya kasance wata sabuwar babban muhawara a fagen kasuwanci a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da kuma yanzu haka 'yan kasuwa da hukumomin ƙasar ke ta tattaunawa domin lalubo hanyoyin magance lamarin. Malam Abdullahi Sori wani ɗan kasuwa ne a birnin Yamai da ke shigowa da motoci a baya daga tashi ta Kwatano zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ga abin da yake ca game da wannan lamari. Buɗe port da ƙasar Benin ta yi ma 'yan kasuwa na Nijar su san da cewa wannan port da suka buɗe mu ba za mu yi amfani da shi ba, tunda mun samu hanya wadda muke shigowa da kayanmu ta ƙasar Togo, kuma alhamdulillahi wannan hanya da aka bude sabuwa muna jin daɗin ta sosai, ba mu buƙatar porkinsu wannan port na Benin. Ta wani bangare kuma Halaru Isufu Yarima mai danda, shugaban kungiyar ƙananan 'yan kasuwa ta jihar Katsina Maradi, ya yi kira da a maida takobi kube. Game da wannan kikikaka ta mu'amalar rayuwa musamman ta kasuwanci, har kullum abin da take so sulhu. Akwai darasa guda biyu da mu 'yan kasuwa muka ɗauka da kuma mu 'yan ƙasar Nijar game da wannan tashar ruwa ta Benin. Lalle sun dinga cizguna mana, suna muzanta mu, muna samun kunci game da suna mana bugun gaba da tashar ruwansu. To sai Allah ya kawo mana wannan tashar ruwa ta Togo. Wannan sanarwa da Chambre de Commerce hitar da su kansu port ɗin Kwatano suka hito. Mu abin da zamu cewa a matsayin mu na ƙananan 'yan kasuwa, a samu sulhu, a samu daidaito. Ba a yadda su Kwatano, kuma su ma kuma Togo ba za mu karkata gaba ɗaya mu ci can duka al'amuran mu za su yi ba. Domin duk abu in ya zamanto yana da kishiya, to an yi samun natija, an yi samun nasara a kai. Da tashar ruwan Kwatano ita kaɗai muke amfani da ita. Yanzu Allah ya ƙara mana da ta Togo. Dama can mana ɗanyi da ta Togo amma ta mana nisa. Amma saboda wannan ƙungiya ta ita da Sahel, haɗaka ƙungiyar mu da Mali da Burkina, da muka samu damar shigowa da kayan mu ta Burkina Faso cikin sauki. Gaskiya ni babbar shawarar da zan badawa a matsayin mu na ƙananan 'yan kasuwa, a rike kowace tashar ruwa. Tun dai lokacin da kungiyar ECOWAS da ta iyemuwa suka saka wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar takunkumi sanadiyar jin mulkin da ya gudana a ƙasar. Tashar ruwan Kwatano a ƙasar ta jamhuriyar Benin ta kasance wata haramtacciyar tasha wajen sauke dukkan wasu hajoji da za su tunkaro ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma wannan lamari shi yasa 'yan kasuwar ta ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka fuskanci kibula zuwa tashar garin Lome na ƙasar Togo domin shigo da kayansu. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya. Daga ƙasar Ukraine ko mutane 12 ne suka mutu a lugudan wutan da ƙasar Rasha ta yi wa ƙasar. Ukraine ta ce hare-haren makamai masu linzami da Rasha ta kai wa Ukraine din a safiyar ranar Juma'a sun hallaka mutane kimanin 12 tare da mutane 75. Gwamnan Odessa na kudancin Ukraine wato Oleg Kiva ya ce hare-haren sun hallaka mutane kimanin 2 a yankin. Ya ce Rasha ta kai hare-haren ne akan gidaje, kuma mutanen da dama sun ji rauni a wannan hare-haren da aka gudanar, har da yara 2 'yan ƙasa da shekara 10. 2 daga cikin wayanda suka raunata a harin, a cewar watannin, sun ce suna cikin mawuyacin hali a halin yanzu. Magajin garin Lviv ya ce an halaka mutum 1 da kuma raunata mutane 8 a yankin a yammacin kasar. Bayanai sun nuna cewa an kashe mutane 2 ne a garin Kiev, sai kuma mutum 5 a Dnipro, yayin da mutane da yawa suka rasa rayukansu a birnin Kharkiv, sai kuma wani mutum guda a Zaporozhye. Andriy Sadobi ya bayyana cewa harin ya shafi wata makaranta, inda ya wallafa hoton wannan, yayin da masu agaji ke kokarin ganin sun ceto mutane daga cikin baraguzan ginin da suka rurrushe a wurin.